duniya in za ka so ɗan uwanka to ji tsakanin ka da mai ne sama Allah ko Rasulullah. Wayo Allah masoyi na yau ta so idan ka ko na samu idanuwa su daina kuka daure ka daina tsori daga kan tsaye idan ka gaskiyar ka na yi bani agajin ka na zo bani tallafin ka su furta zuciya ta dare da san ka yar masoya sai ka yi aibatance don ka tsakanin su kala abu illa ko fasarin sa. maso kana nake yi da ka daina nuna damuwa don san jacin cikin zuciya da dewa daure ka tashi kar magauta sai sowa na sani jira suke da yau batawa ta so